masu kallo mu barkanmu da wannan lokaci. A darasinmu na Hausa na yau mun zo da wani question wanda yake cewa 4x², solve 4x² minus 9 equal to 0. So a nan me zamu yi? An ce solve kawai ana nufin a nemo value din x ne. Me ya kamata mu yi? First step na abin da zamu yi sai mu ce 4x² equal to wannan 9 din is wannan minus yana tare da wannan 9 din ne, minus 9. Saboda haka zai tsallaka equal sign. In ya tsallaka equal sign ya dawo nan, sign din shi zai canza. Saboda duk value din da ya tsallaka equal sign, in yana tare da minus ne zai koma plus, in yana tare da plus ne zai koma minus. Saboda haka wannan yana tare da minus zai koma plus. So me za mu yi? Muna neman x ne. To yanzu sai mu ce divide both side by 4. So nan 4 ya yi cancelling 4 a nan. Sai ga kuma muna da x² equal to 9/4. To me kuma za mu yi again? Inda x muke nema. So abinda za mu yi a nan, don mu cancelling wannan mu kauda wannan square din, za mu yi abinda ake cewa taking the square root of both sides. Saboda haka sai mu ce root of square root of x² equal to, then a nan kuma saboda square root din za mu samu plus or minus, sai mu ce root of 9/4. So kun ga mun samu root of square root of x² equal to plus or minus square root of 9/4. So me za mu yi again? A mathematics wannan square din zai iya cancelling wannan square root din. So saboda haka muna da x equal to plus or minus root of 9/4. To yanzu me za mu yi? Yanzu mun samu nan muna da x kadai equal to plus or minus square root of 9 is 3, of course. Then square root of 4 is 2. Or when you have plus in a minus kuma sai zama minus square root of 9 is 3 over square root of 4 is 2. Shikenan mun samu answer. So ku yi mana tambaya a comment section in kuna tambaya, inda gyara a gyara mana, a mana like, a mana sharing, sannan a yi following dinmu, sannan inda kuma za a yi subscribing shi ma a yi subscribing, yadda da mun dora sabon bidiyo za ku gani Allah ya so. Mun gode, sai mun haɗu a wani lokaci.